a wani lokaci malam akan samu a ƙasa Hausa ba ko da yaushe ba kawai ta cikume shi in ka aihu da jini in ka ci kaɗan halas wani lokaci har kiran sunan mahaifinsa za a yi ko in kai dan cikin wanci to a irin nan haka ne zai yi ta wannan nasi malam kace yayi wa'azi fa'izuhunna yayi wa'azin ya ki cin abinci ya kaurace in ta kama ya duka duk yayi ta hakuri sai bi wannan kafin ya wannan shi ne shari'a ta gwada mana yawwa kuma har in za a kawo hanya kuma kana gaya ma Allah an su matan gyara su ake yawwa duk wanda ka sani a duniya ba a cewa wai ɗabi'a sa kadai dan iska ne a har dabbobi muna ɗaukowa daga cikin daji mu kawo cikin gari kuma mu canja musu ɗabi'a me yasa ɗan adam ba za mu canja shi ba ko ba haka ba za mu ɗauko biri da ma yake jin baganan mu za mu ɗauko biri daga cikin daji mu kawo shi mu koya mai rawa a kasuwa tabbas ko ba a yi cilla mai sanda ya tabi to ka wani duk wani abu ne mai sauki haka ne idan za ka auro mace tana kaza ashe za ka iya gyara ta saboda haka idan mace ta gane na farko wani nufi kaza ba wai dan bane komai ba kuma dan tsoro nake ji ba to shi kenan ba komai na haihu a cikin uwata aka yi na biyu na kyale ki aka yi na uku na baki kashi an gane ko yawwa to na hudu yanzu gidan kula da ke to za a je neman hakamun min idan mun je zan biya mahaifanki in yi layin my condition ko kuma in yi layin my problem gaban iyayenta ga ki gani mu zauna tana zagi na tana ce min uwata in na haifu a cikinta a yi kaza tana kaza to abin ya zo tukewa duk abin da ya kamata in yi na musulunci na yi amma ina ganin baba nan za mu tsaya daga yau duk uba na kirki in dai uban kirki ne ka tsara mai waɗannan ka'idoji guda 4 idan ka saki iski ba matsala don ka sake ta ba matsala kuma ana yi din na'am saboda haka kamar Allah in iyayen suka tsawata mata sai ta ji ta zo ta gyara zai yi da yawa suna yi haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.